Manga Record. Nasara, nasara ma'aiki da kai da yana fage, ka tsaya mini ɗan amina ka ƙara tsaya mini. Nasara, nasara ma'aiki a ƙara tsaya mini. Liɗufi masoyi kala taɓa mini. Duk abin da na ce ina so gaba ɗaya ai mini. Dan isar omi amina dinga taya mini. Ni akan ka ake ta cewa ni ba ni da lafiya. Da na zauti na hauti na ni na ce na yi tambaya. Wai nufin su ina da hauka ashe da na tambaya. Ni akan ma annabi na miye zan yi da lafiya. Sannu ba ina wuni ina kuma gajiya. Makiya ku yi kokari shewiya ni na aniya. Aniya taba aniya, aniya taba aniya. Ni komando tana tabi na shige babatin wani waiwaya. Nasara, nasara ma'aiki da kai da yana fage, ka tsaya mini ɗan amina ka ƙara tsaya mini. Tafiya, tafiya ma'aiki a sauka da lafiya. A ji nan, a ji can kana ko'ina kai a duniya. Banda ma halin mutane me za a yi tambaya. Da kawai ka tsaya ka san kanka ya fi ka tambaya. Nazari kai kan a same ka da a ina kake. Kuma nan kai hakikanin kanka kai a ina kake. Kuma in ka mace makomar kama a ina take. Ka tsaya kai nazari ka ga dai mutuwa ke. Mafakar ɗaya ce mutane mu na kirin jima. Mu tsaya mu rike ma'aiki mu bar wani handama. Annabin ɗaya ne yake maganin duka rigima. Mu yi mai ladabi kawai sai a yi mana rama. Nasara, nasara ma'aiki da kai da yana fage, ka tsaya mini ɗan amina ka ƙara tsaya mini. Kar mu je mu muna tunanin muna da gurin zuwa. Sai a ran da aka yi tashi mu kama kururuwa. Mu tsaya nutsatin a yanzu mu ne mu gurin zuwa. Ranar buɗe asirai wallahi tana zuwa, tana zuwa. A tsaya mini in tsaya don isa ta Abubakar. Ya na Sayyidina Umar a tare mini guguwar. A saka mai ciniki kan a tashi a kasuwar. A tsaya a yi mini tsayin daga don isar Aliyu Haidar. Da yaban da sirrin fatayi yayi shi daki-daki. Dan shehu baban shehu sakara asa mini shamaki. Sani na yi ta zazzage bai tuka kara abar mina a ciki. Duk a inda na fara bege na sa su farin ciki. Wanda baya kaunar ma'aiki na sa su bakin ciki. Nasara, nasara ma'aiki da kai
cire mini razani dan Umar a tsaya mini kare daga bari a zo mini dan Ali a tare mini duka abun da aka yi mini dan Isar Usmanu kare lokaci ya kure mini annabi dan karfin halin Hamza kar a rage mini dan jinin ka Abul Abbas makiya a kaɗe mini karhas ka zamani dan Isar Shehu Barama dan Isar Ibrima wannan da zai fili ya gama dan Isa ta fituwa ti dan ati ko na Barama dan Ali ya razimi sa abar ne na dan juma dan Musa da dinatidin bai rasa ni na sha zuma annabi dan alfilatu kuma tare da ni da gare gima dan Isa ta Shehu Lawal Adam ta nasa ni gurin zama annabi dan Umar Sufi da ba shi dare gima ayi min ma aiki